Allah na sai muna wani sabon gida wanda ina son cikin kwana biyu za mu je mu tare a cikin sa. Allah saka da alheri. Amin amin. Da je ta kwanta barci ni Rashidatu samban da dama. Da ka daina, dan iska na wale ne kanka. Ya Allah ana so ana magana na cikin Qur'ani ne warka ne. Kidan hakuri da kai. Abba shi ko kula bai a da irin kula da shi kai yanzu duka kwata bai ma kula da ni babu ruwan shi ma da ni. To naji. Babu ja in ja soyayya ta da ke a yau ta yi nisa. na saurare. Takaice da suna na Sami. Sami ko? abokina gaskiya ko ka san wannan mata? Sha abokina wannan bai Allah na taba ganin ta. Wani waje ba? Annan kalla nan na kan sauran haduwa da ita. Wajen makaranta kuwa? Yadda can gaban nan inda wani dan birbizon ne yake. Allah sai to ki hanzar ta ki ganin kina iske ta. Wannan bai can gaba gaban nan ya kin ji abun nan nan ga zaki bakin nan sai kuma sai zaki ji ba na da kin ga cikin wanda awon ga ku Allah insha Allah ki ba wannan ne ki da wurin kin ja Allah insha Allah Allah samu dace Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nafisa. Nafisa. Haja. Nafisa. Haja. Je me Na saka ki a zuciya ki